ƙasar Nijar akwai matsala wallahi Allah. Mu yanzu ba za mu samu shugaba mai adalci ba. Kai. Bari da in tura wannan abun a nan mu gani. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Wani a gari. Lafiya lau wallahi. Abubuwa. Wallahi lafiya. Fatan komai normal. Wallahi wani kasar mu. Wallahi ka sana tana Fatan wannan lamari kai. Wallahi sai addu'a. Ina da rajo. Wai ya kasan nan ne. Wallahi ga yanan ni wani abu ma nike tura ko Allah zai sa jama'a gani amma na kamar Okay, ko wannan information din da kace zaka tura wa ya ma sunan shi wannan Alhaji Mansur Ahmad. Alhaji Mansur Ahmad. Wallahi Allah. Shine zaka tura. Wallahi Allah shine nake ta kokari. Wai ya abubuwan gaba ɗaya, naji gaba ɗaya kwana biyu shiru. Tun wannan fitar da muke ta kwanaki ban ji an ƙara yin wata. Wallahi Allah abubuwan ne dai sai a hankali sai a wai lamarin ƙasar nan abin da yake ban mamaki har yanzu. Abubuwan gaba ɗaya sai ƙara dagulewa suke. Wallahi ya rasa ko me yasa. Wallahi to abin dai ma wannan batun waya batun Alhaji Mansur Ammani. Mansur Alhaji Ammani batun shi yana nan kan baka. Yana nan ya fito tsayayye ya tsaya mana takarar nan. Mu dai addu'an da muke yi ubangiji Allah ya taimaka a zabe shi a wannan tafiya. Saboda kaga dai matashi ne mai jini a jika sosai kuma yana da tausayi yana taimakon al'umma wallahi Allah. Kuma dama na ji an ce game da harkar siyasa an fi so a samu mutum tsayayye wanda ya san tausayin al'umma ya san me yake tafiya yanan yau da gobe. Kuma babban abin da zai baka mamaki wallahi Allah matashi ne tunda ba zai wuce bai yi shekara 40 ba ba zai wuce shekara 30 da wani abu haka ba. Ka gani ya san tausayin mu matasa yan uwansa da dai sauran wasu abubuwa ko da wani abu ya kama na taimako na matasa kaga zai mana kuma magidantan ma kaga dole zai musu wallahi yana da taimako sosai ya kamata a bashi karfin gwiwa wallahi Allah. Sunan jam'iyyar nan yama? Oje FTJD wai. Okay, ashe gashi a kusa da ni ma FTJD Ihsan. Ka ji daga sunan ma ka san cewa jam'iyya ce ta mutanen kirki. Jam'iyya ce ta mutane masu karanci. Gaskiya ya kamata a ce mu goya wannan shugaban da ya fito yake neman takara mai suna Alhaji Ammani. Gaskiya ya kamata mu goya mai baya saboda tun da nake a Nijar tun da na taso har zuwa yanda nake a yanzu ban taba ganin wani wanda ya fito takara ba kamar shi a matakin shekaru irin nashi. Gaskiya a matakin da shekaru irin nashi gaskiya abun da gaba ɗaya bai wuce shekara 35 ba kuma gaba ɗaya ma bai bi ɗan saya wallahi to kaga dama abin da ya kamata mu ringa yi kenan mu ringa zaɓo waɗanda ba su tara preja ba ta rayuwa. Idan za ka yi zaɓe na ɓangaren da ya shafi siyasa na ɓangaren tunda kaga in ka zaɓi mutum dole zai zama ka zaɓe shi ne a matsayin ya ringa kula ma da rayuwarka kan lafiyarka komai naka duk wani abu wanda dukiyoyi ga san dai abubuwa da dama to kaga in kaje ka zaɓi irin mutanen nan masu ya'ya kamar 10-5 kaga da me za su ji da tarbiyyar 'ya'yansu za su ji ko kuma da abin da ya shafi ƙasa yanzu kamata a ce wannan da ya fito wannan mai suna Alhaji Ammani za ta sha matsayin shugaban ƙasa ni dai bara in tafi X1 to ba matsala abokina amma mu dai abin da muke so da Allah dan Annabi a karfafa mana gwiwa sosai saboda kaga wannan jam'iyya ce ta mu matasa ko ba haka ba abu ne na kasa ya kamata a ce ka zo wajen yawon neman zaɓe ko wani abu a zo a ringa faɗa ana wasu abubuwan da bai dace ba wannan abu na san